wane ne mai girma annabi ne mai girma original sai manzona wane ne mai girma annabi ne mai girma original sai manzona ya bismillah sarkina ya Allahu makagina kai ne farkon aikina sanye yabon manzona shine ke mun komai na ya fi mini kowana ya Allahu makagina dubun sira ga makagina ka kara wa macecina manzo mai tarun baiwa wane ne mai girma annabi ne mai girma original sai manzona aiki ne yau muka dauko ya Allah sa mu karko cikin begen sama fi karko wanda ya zo ba ko kwanto shi Allahu ya bai ceto ya ɗan uwana duk fito ba ko kwanto mutuntunawa manzona domin ƙaunar manzona wane ne mai girma annabi ne mai girma original sai manzona wa ali har ashabu har da sahabban manzona da shehunai na ma'aikina shakti jani da jilani na sa gausul zamani manyan masoyan manzona wane ne mai girma annabi ne mai girma original sai manzona sharuf sani masoyina kai ma kana son manzona sharuf ahmed gwarzona kai ma kana son manzona malam umar masoyina kai ma kana son manzona malam ibrahim na manzona kai ma kana son manzona malam usman na manzona kai ma kana son manzona jagaba babana jirgin masoyan manzona malam sule na ma'aikina ka ce in yabi manzona kai ma kana son manzona gashi a yanzu muna murna mutuntunawa manzona domin kaunar manzona wane ne mai girma annabi ne mai girma original sai manzona manzona dan abdallah manzona sirrin Allah manzona masanin Allah manzo mai yaye matsala kai ne ka je fadar Allah kai ne ka karɓo sallah manzona dan abdallah wane ne mai girma annabi ne mai girma original sai manzona ni ya rasuli ina san ka burina in kalle ka ina so in maka baitika yaya zan yi na same ka in ce bogun mai makka ya Allah na roƙe ka domin hasken manzanka ƙaran ƙaunar manzanka in ce bogun mai makka manzo mai tarun baiwa wane ne mai girma annabi ne mai girma original sai manzona mai girma na gaishe ka mazan fama itan burazan doka ma ya shugaba ba a jama tun baka ce ba ke yi ma na gaida kogin alfarma ya mai jin kai mai rahama mu daukin ka muke nema wane ne mai girma annabi ne mai girma original sai manzona kamzullahi manzona sirrullahi manzona nurullahi manzona saifullahi manzona aminullahi manzona kutubullahi manzona habibullahi manzona kamzullahi manzona hizbullahi ni kai zan yi wa begena wane ne mai girma annabi ne mai girma original sai manzona annabu mai kyan addini je ka da kyau ya zulmanni sannu masoyin rabbani dan abdalla cirar rauni annabu dahe mai girma wane ne mai girma annabu ne mai girma original sai manzona annabu ka cika zababbe dan kai ne ɗaya karɓaɓɓe mu da isar ka mukan raɓe duk makiyin ka taɓaɓɓe masoyin ka ya zama karɓaɓɓe je ka da kyau ya zababbe inuwar kamun rabe manzo kai ne zababbe wane ne mai girma annabi ne mai girma original sai manzona wane ne mai girma uba na amsa ikiwana annabi ne mai girma domin shi yayi mana fama a lokacin da muna nema ya mai jin kai mai rahama ka cece mu cikin masu yi ma mu ce ka muke nema wane ne mai girma annabi ne mai girma original sai manzona annabu gatan Allahu kai ne manzo musubahu zuwanka ne muka san sulhu sannan muka san Allahu ya zuljalali magagina wane ne mai girma annabu ne mai girma original sai manzona
manzo dahe mai makka, kalamun ce na ta begenka, ni ne isa lako mai sanka, mai san ahali na gidanka, mai san mata na gidanka, mai ƙaunar ƴaƴayanka, mai kin makiyan sahabbanka, mai son duk wani mai sanka, isa lako ni ne na ɗaya.